Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lala me sunanki? Sunana Halima. Ina son tambaye ki ne. Allah ya sa na sani. Me kika fi so a jikin namiji? Abin da yawa. Ai za a iya samun irin wanda kika fi so guda uku. In a ce ko sun kai 100, za a iya samun wanda kika fi so guda uku. Me kika fi so guda uku a jikin namiji? Ina Ko son ce ta tare da namiji? ina son bakin namiji. Dogo, mai gemu da me ake ce ma wani abu? Saje? Yanzu kina so na kenan. A'a ba kai ba fa. Kalle ni fa, ina da tsawo ga ni dogo ga saje na nan? Kar mu yi haka da kai. To shikenan. Yanzu saura tambayan gaba. Da ke zauna da namiji talaka. Talaka ne bai da kuɗi amma zai so ki, zai kula da ke, zai na miki soyayya kuma ba zai yaudare ki da kowa ba. Da kuma ki samu namiji mai kuɗi wanda zai kashe miki kuɗi amma kuma zai rika bin wasu matan. Gaskiya na fi son Allah ya bani da talaka, na ya bani da soyayya ta. Na zaɓa. To shikenan mun gode.